Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah mun zo muku da wata sabuwar hanya ta sayan data ga mai layin MTN. So zaka sayi data na naira 100 akan zaka sayi 1 gig akan naira 200. Zaka sayi data naira 1000 akan naira 100 kacal. Wanda za su baka damar sayan data na 500 wanda za su baka damar sayan data na 5000 akan naira 500 ba tare da wata matsala ba. So wannan hanyar zaka more ta ne a ranar talata, bi ma'ana ranar yau kenan, a kowace rana ta ranar talata za ka na samun wannan data. So abin da ya sa muka kawo wannan hanyar domin irin masu downloading da sauransu, za ka yi amfani da wannan data 24 hours, za ka shiga duk inda kake so, za ka yi amfani da ita ba tare da ka samu matsala ba. So wannan hanyar tana da matukar amfani sosai. So yan waka mu shiga bidiyon da Allah, idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Mana Ruwan TV, da Allah muna roƙo ku daure ku danna mana subscribe. Sai kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata jakkalma kasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. So kuna danna ta kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana, sai ku danna wannan ƙararrawa, kuna danna ta kai tsaye za ta ba ku zaɓi, sai ku je zaɓin sama zaɓin alkinan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun je nema ba. So idan bidiyon ya burge ku, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani karu. Da haka mun gode mu shiga bidiyon kai tsaye. So da farko za mu je mu shiga Play Store kamar yadda muka sani. So za mu ɗauko wani application ne, sanannen application ne wanda kowa da kowa ya san wannan application. So za mu zo mu shiga application ɗin mu na Play Store kamar yadda kuke gani gashi nan kai tsaye, za mu zo mu shige shi. So muna zuwa kai tsaye sai mu taɓa application ɗin mu na Play Store. So yana buɗe mana kamar yadda kuka sani, application ne wanda kowa da kowa ya sani. Sai dai idan baka da shi kai tsaye za ka zo ka yi sacin a nan gurin sacin. So kana zuwa kai tsaye sai ka danna a My MTN. So application na My MTN ne za mu yi amfani da shi kamar yadda kuka sani. Okay, so za mu je mu danna My MTN kamar yadda kuke gani gashi nan a rubuce, an rubuta My MTN. So kai tsaye sai mu install na application din. So muna zuwa kamar yadda kuke gani, mun riga mun install din application din, zamu danna open ne. So kai idan baka yi install din application din ba, zai nuna maka kai install din shi. So kana install din shi kai tsaye sai ka taba open. So kana taba open zai nuna maka inda zaka sa number wayanka, kana sa number wayanka na MTN kai tsaye zai wuce da kai ba tare da wata matsala ba. So bayan ya wuce da kai ya nuna maka wannan fuskar, abinda zaka yi anan shine zaka zo nan gurin da kaga a rubuta offer a nan gurin. So kana zuwa kai tsaye sai ka taba. So already dai dama mun ga muku cewa yau kadai ne, irin yau ranar talata kadai ne za su iya baka a data naira 1000 akan naira 100, sannan za su baka data na naira 5000 akan naira 500, wanda za ta yi aiki ne a 24 hours. Bi ma'ana idan aka kai 12 na yau na daren yau za ta daina aiki sai kuma wata ranar talata. So wannan kenan. So MTN sun fito da wannan garabasan ne domin morewar masu downloading da kuma masu shiga a irin YouTube da sauransu da irin TikTok, duka za su more wannan garabasan ba tare da wata matsala ba. Okay, da haka kai tsaye sai mu zo mu danna wannan offer da kuke gani ga ta nan. So muna danna ta kai tsaye, za mu jira ya bude muna wannan fuskar kamar yadda kuke gani gashi nan sun bude muna wannan fuskar. So idan ko kula ga zabuka guda biyu nan sama, ga na ɗaya ga na biyu nan. So wannan zabuka ne wanda idan ka zabi daya idan ka zabi wannan na farko, wannan dinnan na farko zaka saya a data 1000 akan naira 100. So wannan kuma zaka saya data 5000 akan naira 500 wanda zai ma aiki 24 hours. So misali idan kana so ka saya kai tsaye sai mu zo mu danna na farkon nan kamar yadda kuke gani. So muna taba na farkon nan zai bude mana wannan fuskar, bayan ya bude mana wannan fuskar za su ce mu yi sacin kamar haka. So muna zuwa kai tsaye sai mu taba shi, sai mu dinga sacin haka, mu dinga sacin haka, mu dai abin ne yawa kuna gani kai tsaye ya bude mana. So idan kuka duba nan sama za ku ga 1 gig plan kamar yadda kuke gani. So idan kuka zo nan za ku ga mai ma'ana gashi nan suka ce enjoying 100 MB data plus 900, kaga that is 1 gig. Zaka mori MB data 100, sannan kuma za a hada maka da MB data 900 bonus, kaga 1000 kenan. Suka ce 400 naira kamar yadda kuke gani gashi nan, for naira akan naira 100. So data is valid for 1 day. So datan zai yi aiki ne a kwana daya. So don haka idan ka saya kana sayan na naira 1000, kana sayan na naira 1000 akan naira 100 wanda zaka yi amfani da shi, zaka more shi a yau. So idan kuma kana so ka saya na 500 kai tsaye, idan ka tabbatar da layin kana da kuɗi sai ka zo ka taɓa wannan. So kana zuwa kai tsaye sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi zai buɗe ma nan, za ya zo ya ce kai sacin nan gurin. So kana zuwa kai tsaye sai ka ringa taɓa shi haka, ka ringa taɓa shi haka, ka ringa taɓa shi haka har ya buɗe maka haka. So idan ka kula nan sama gashi nan sun ce 5 gig data plan. So wanda zaka mora suka ce nan kuma idan ka yi ƙasa zaka ga gashi nan suka ce enjoy 2.5 gig data plus 2.5 gig, that is kun ga 5 gig kenan.
bonus. So zaka ga 5 gig kenan wanda za ku ga sun ce maka akan naira 500. Data is valid for 2 days. So wannan zai yi amfani a kwana biyu. Zai yi amfani ranar Talata da ranar Laraba kenan. So zai yi amfani kwana biyu wanda zai kare zai isa kwana biyu. So wannan kenan, wannan yana da matukar amfani. So yan uwa ya kamata ku yi kokari ku yi amfani da wannan datan domin ganin kun mori wannan data. So wannan data yana da matukar amfani. So idan kana da kuɗi a cikin layin ka kai tsaye sai ka zo ka taba nan gurin da aka rubuta bayan nawa. So kana taba shi kai tsaye zai wuce da kai. So yana wucewa da kai. So kamar yadda kuke gani gashi nan kai tsaye za su nuna maka a nan zaka ga 5 gig data plan, sannan zaka ga 500 nan zaka ga nan su numban ka da sunan account ɗinka. So kai tsaye abinda zaka yi zaka ga nan 500 ga sunan nan kuma zaka ga haka ne, da haka sai ka zo ka taba nan ƙasa kamar yadda kuke gani gashi nan. Bari mu nuna muku shi. Za ka zo ka taɓa nan ƙasa inda aka rubuta proceed to pay kamar yadda kuke gani gashi nan. Kana taɓa shi kai tsaye zai wuce da kai, yana wucewa da kai za ka ga sun cire kuɗin sun baka wannan datan ba tare da wata matsala ba. So wannan datan yana da matuƙar amfani. Yan uwa ku yi ƙoƙari ku samu wannan datan domin ganin kun mori wannan garaɓasa. So duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Yan uwa idan kun ji daɗin wannan bidiyo da Allah ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani karo. Da haka mun gode sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.